shine gari na sawan dauri tale tale bayan zurewa garin ajabta abin kalla shine kasar barnam ruwa ga kasuwanci ga malaki nan ga ilmi basu kyale ba masu kawanci da su magila shine ashe ba karne ba jarumatun kwanna garin shani alhadmar tala uban baba mai kaunar da kai ɗan shani gwarzon nan san bai zauna ba wanne sani na yau zance ni ko ban kira ba alhadmar tala abuja muje gwagwa mayar ma ba fara ba sarakuna na garin shani tarihi ba zai kauce ba tunda karni na sha takwas zuwa yau sai ba a duba ba in an duba kowa nana tarihin ba zai sauya ba amma buratan shi ya fara kafin shi ba a soma ba alif dubu da ɗari takwas da 85 zuwa dubu da ɗari tara da ce da kun ji bayanin ba amma gwamnan lambe tafi shi ya zama na biyun karba alif dubu da ɗari tara da ce da dubai kasa ba muje alif da ɗari tara da 15 kafin mu ci gaba amma miyan shani ya karba ya sarkin da aka yi ta yaba daga alif da ɗari tara da 15 ya zama babba zuwa alif da ɗari tara da 31 sa gaba amma babu na ya yi sarki sarkin shani gari babba daga alif da ɗari tara da 31 zo ba zuwa alif da ɗari tara da 56 sa ba sannan amma ada mai shani ga na biyar ko ba kuke ne ba daga alif da ɗari tara da 56 da ba zuwa alif da ɗari tara da 84 a gaba amma muhammad mai lafiya shi ne na shaida bai ba alif dubu da ɗari tara da 85 karba zuwa 2013 ya harma ta bai sauya ba sai shi amma na kai yanzu muhammad nasir lamba ba ga maiki mai hangawa sarki banga misali ba mai adalci mai kwazo mai haƙuri ba zauna ba mai martaba alaja kwana amna mai lafiya kai ba alif dubu biyu ya fara da 14 ba ta goge ba sarki yau a garin shaniya mai kamara ta a kwance ba barfe san waƙar wake diyar ba zai tantan ba domin na wata karkanda giwa banga misali ba kai da banne da aiki na ban fara shi da ke yawa ban so ke wasu kawa tsoro bai mani shati ba sarauta mai burgewa sha na gari bardosa ba mai tushewa shanina an yi gwarzon ta taɓarza tsawon dare sha na tana nan ba ta rushe ba sha na ka ta fara yanki ne mai darta tarihin ba zai goge ba barbe sako da na je shaniya na gajar da ajar da yawa ban kirkawa yadda gabar a ƙasa ta ke nan shanu gurin gunsi ya fi kamar taunawa shi